Magana ta gaskiya fa Atiku Abubakar ya ballo wasu manyan 'yan siyasar ruwa a nan Najeriya domin ya ce fa ala dole sai ya dawo da alakar da muke da ita tsakaninmu da Burkina Faso da Mali da kuma Niger ne da duk aka zo aka katse alaka biyo bayan juyin mulki da kasashen su suka samu. Ba iya wannan ba, Alhaji Atiku Abubakar ya ce fa ala dole fa sai ya dawo da tallafin man fetur. Kai ba iyaka haka ba, Alhaji Atiku Abubakar ya ce fa matsauri ya dare kan kujerar mulkin nan fa ko ta 2027 matsayin matakin shugabancin kasa ko ya ce dukkanin bodoji da aka rufe su duka sai ya bude su domin ya ce bai ga dalilin rufe waɗannan bodoji ba har yanzu. Sai magana mai muhimmanci da cikin hirar da aka tattauna da Alhaji Atiku Abubakar shine da ya maganin cewa talaka ya ja a jikinsa, talaka suna shan matukar wahala, suna shan bakar wahala da dai sauransu. Sai dai kuma kash ta gefe guda fa talaka suna nan suna ganin cewa fa kamar kalaman Alhaji Atiku Abubakar yana yin su ne kawai domin ya samu dama ya dare kan kujerar mulki. Inda ba san me a cikin zuciyarsa ba a yanzu, idan ya fito a baya a dacen ba sau da dama bai samu dama ya dare kan wannan kujerar ba, yana ganin cewa a halin yanzu ya kamata a ce ku jarraba shi domin ya baku waɗancan damammakin da ya faɗa. Kai takaicen takaicewa yanke muku labarin ne ya koma gajeri biye bayan cikin firar da ake da shi fa gaba ki daya abubuwan da ya zayyano. Sake ganin cewa to ai yanzu zai ya kusa shekara 80 kaza idan ya hau kanka raga mulki kuma me zai iya tabuka. Sai ce kuka zabi dan shekara 90 ma yake kan mulki, aka ce wa yake da shekara 90 yanzu aka yace shugaban kasar naku. Sai aka ga masa cewa fa ai bai kai shekara 90 ba, sai ce yana da hujja. To a ƙarshe dai babbar tambayar da ya kamata na ajiye muku anan ita ce menene hasashen ku akan Atiku Abubakar idan ya samu wannan damar ya hau kan kujerar mulki? A ƙarshe kuma kuna da buƙatar da baku tabbaci na duk waɗannan abubuwan da ya zayyano zai aikata muku shi domin haƙiƙa talakan Najeriya yana cikin matsala matuƙa. Rufe iyakokin Najeriya ba shi bane tsaro, kuma rufe iyakokin Najeriya bai haifan ma talakan Najeriya da mai ido ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Jiya mai girma waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana ma 'yan jarida da kafafen yada labarai kan cewa lalle tabbas idan Allah ya bashi iko ya dale kanka raga mulkin Najeriya zai bude iyakokin Najeriya. Wannan abun murna ne, abun farin ciki ne. Wannan yana nuna cewa rayuka da tattalin arzikin mu zai dawo. Najeriya ta yi iyaka da kasashe akalla kasashe 4 zuwa 5. Mun yi iyaka da Benin, mun yi da Chadi, mun yi da Cameroon, mun yi da Niger. To sannan kuma yanzu a ce wa'annan kasashe da muka yi iyaka da su mun mai da su tamkar makiyan mu. Ka duba irin abubuwan da ke faruwa tsakanin shugaban kasa Najeriya da shugaban kasar Niger. Ka duba irin rarraba kawunan mu da ake da rarraba muna kai da rarraba muna tunani. Wannan mafita ce, wani abu ne mai kyau ga demokradiyya, ko ko in ce wani abu ne mai kyau da zai ƙara inganta alaƙar mu da ƙasashen ƙetare. Saboda haka mai girma wazirin Adamawa ya alƙawarin cewa idan Allah Ubangiji ya bashi dama zai dale kan karagar mulki, zai bude iyakokin Najeriya. Ba wai kuma za a bude iyakokin Najeriya kara zube bane, a'a za a bude su ne bisa ga tsari da cancanta, ta hanyar da za a ringa monitoring din dukkanin abubuwan da za a yi. Abin da za a shigo da shi halastacciya hanya za a bada dama a shigo da shi. Za a saka tsayayyen cikakken wato tsaro wanda za a mayar da wannan border wato smart border. Boda ce wadda za a iya bincike ingantacce takaitacce wanda zai hana shigo da miyagun makamai, wanda zai hana wato ta'addanci, wanda zai hana shigo da duk wani abu wanda bai kamata a shigo da shi ba. Sannan kuma a bada dama halattaccen kasuwanci ya ci gaba da wakana. Rahotanni so daga sun nuna cewa wa'annan kasashen da kuke gani wa'anda suka zagaye Najeriya, saboda Najeriya uwa ce ga kasashen Afirka, to mafi akasarin abubuwan da suka rataya gare su na rayuwarsu na walwalarsu suna zuwa ne daga Najeriya. To kuma Najeriya ta kama boda ta rufe bodan nan ya sa 'yan kasuwannin mu masu jarin miliyan 20 miliyan 30 sun kare akan shinkafa sai a halbe mutum da bindiga. Wannan wani irin zalunci ne? Akan ka shigo da shinkafa za a sa bindiga a halbe ka, wai saboda an ce kawai an rufe boda. To saboda haka za a bude boda, kasuwanci zai farfado, mutanen wa'annan yankuna musamman wato wa'anda suke makwabtaka da wa'annan bododin musamman mu arewa mutanen mu suna dogaro da wa'annan bododin ne, suna yin kasuwancin su shiga da fice. Manoman mu, 'yan kasuwar mu, muna da tarihi mai ɗimbin yawa tsakanin mu da makwabtan mu na Najeriya, Chad da Kamaru na kasuwanci da hulɗoɗin mu. To bai zama dalili ba da za a zo a rufe ta. Idan an buɗe wannan boda wato kasuwancin mu zai bunƙasa, abubuwan mu za mu samu walwala fiye da yadda kake tunani. Matasa za su samu ayyukan yi, sannan kuma za mu iya ƙara ƙarfafa ingancin tsaron mu. Babbar tambaya a nan shine rufe boda ya kawo mana tsaro? Rufe boda ya kawo mana ƙarshen 'yan bindiga? Rufe boda ya hana shiga miyagun makamai cikin yankin mu? Rufe boda ya kawo sauƙin abinci? Shin rufe boda ya kawo mana farfaɗowar kasuwanci ga yankunan da suke makwabtaka da wannan bodar? Amsa ita ce a'a.
babu wani abu da ya amfana mana, babu wani ci gaba da muka samu sanadiyar rufe boda illa koma baya. To saboda mi za mu ringa ɗaukan matakin rufe boda a matsayin mafita, saboda haka in za a yi gaskiya a yi gaskiya, in za mu faɗa ma kawunan mu gaskiya mu faɗa ma talakawa da al'umma gaskiya, za a buɗe boda, za a ɗauki matakai na inganta tsaro a boda, sannan kuma za a mayar da boda ta zama smart boda wacce ko da na'urori za a iya tantance abubuwan da za a shigo da su na halasti da kuma abubuwan da ba za a shigo da su. Ba za ka zo ka mayar da makwabcinka ba ya zama makiyinka. Duk halin da ka shiga, duk abin da za ka yi, makwabcinka kyawu ka mayar da shi amini na dindindin. Misali a ce kai ne kake cikin unguwa, gabas, kudu da arewa da yamma, dukkanin makwabtanka ka kulla makirci, baka shiri da su, kana adawa, kana musu fatan shari, to ta yaya zaka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin kasarka? Mun kulla rikici da Niger, haka Chadi, Burkina Faso, Cameroon da dukkanin kasashe muna ta kora su cikin kungiyoyin ECOWAS. Mai girma wazirin Adamawa ya bada tabbacin cewa zai zo ya inganta wato alaƙa mu da waɗannan kasashe na ECOWAS domin mu ƙara dawowa mu inganta wato eco trade, da ma'ana kasuwancin da ake yi tsakankanin wato haɗakan mu ta wannan wato kungiya ta ECOWAS. Saboda haka mu muna goyon bayan buɗe boda, muna goyon bayan duk wani abu da zai kawo sauƙin raɗaɗi da kunci da talaka yake ciki, sannan kuma ba mu goyon bayan zalunci akan kowane ne. Jama'a ashe maganganun da Atiku Abubakar ya dinga yi bai ma faɗi komai ba ashe sai a yau. Maganar da Atiku Abubakar ya kwanaki ya hargitsa shugaban ƙasar Najeriya ya dinga babato a media cewa kar da yadda da Atiku Abubakar, wahalar da za a sha a mulkin Atiku Abubakar in ya samu mulkin ƙasar nan sai ya fi nashi. To yau kuma Atiku Abubakar ya ƙara sakin sabon update. To a wannan karin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sai dai ya suma ila saboda tashin hankalin maganganun da Atiku Abubakar ya faɗa. A wannan karin Atiku Abubakar ya ce zai buɗe boda, saboda kulle boda da aka yi ya sa matasan Najeriya ba su sana'a, wasu dan fitan da suke yi su fitar da kayan su waje ko su fitar su je neman kuɗi, yace duk babu an kulle musu kaya, an karya kaya, an karya kayan noma a kasar gida nan gida cikin gida Najeriya, an hana fita da shi kasar waje. Yace to zai bude boda, sannan ya sha alwashi yace a cikin shekara ɗaya zai magance matsalar tsaron Najeriya. Ya sha alwashi yace a cikin shekara ɗaya zai magance matsalar tsaron Najeriya. Magana da yi na biyu kenan. Na uku kuma yace ya kamata kafin shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin mai fetur ya fara duba ya rayuwar jama'a al'umman kasar suke, shin a ingance take ko ba a inganta ta ba. Yace duk kasar da kaga an cire tallafin mai to in ka bincika samu rayuwar yan kasan an riga an inganta ta, ingantacciya ce, suna rayuwar su ne cikin lumana da zaman lafiya. Yace amma ba zaman lafiya ka zo ka cire tallafin mai fetur ka ƙara jefa kasa cikin wani mummunan hali. Wanda bayan wannan maganganun da Atiku Abubakar yayi ne fa, cikin gaggawa shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani sabon kwamiti. Shi wannan kwamiti zai yi aiki ne gurin lalubo hanyar da za a rage ma talaka tsadar rayuwa. Dukkan shekara nawa kana mulki baka san da rage ma talaka tsadar rayuwa ba, sai da kaga siyasa ya tunkaro ka. Yanzu ne zaka nuna mana cewa lallai kana kan mulki. To ba ma yi, falle ɗaya ce wallahi ba ma yi, shine